Kai kuna ina matan TikTok duk ta ga bidiyon nan bata min comment da like ba sai na cita. Tara mana. Auto. In kin yi min comment da like kin tsira amma ki tabbata yau da ke zan kwana. A cikin raina. Ka gare na mutane hankali mana. Allah wata ranka wallahi. Ga mutane. Ko ba ka bai da musaya? An baka fita daga cikin sabgata ba wallahi tallahi zan yi maka abin da baka taba tunani ba. Hafiz ne fa. Yo sai me dan na faɗa maka magana abba? Ga mutane. To ku ga yan kallo yau bai da ku hakuri ni da faɗa ku jin kunya. Kuma fa haka ne. To kana ina dan masara ana goyon ka kana gemu in daro Allah na ba kana watsarwa. Kuma fa haka ne. To ko ma gida daga zaune aikin mata wallahi matan maza ta maza ce matan rago ta rago ce ko a yanzu aka kashe biri ya banna din ya bata zuciyar mai gona. Idan aka kisa kai sai na kamo ka. Bara mutunci. Ga mutane. Gaba dai gona sai mai wai kai taki na faɗa muku ba kuma lafiki ba na mutum ɗaya bai da abin da ba ke daure hannu ba ya kwancewa. Kai da kake da hankali. To bara na faɗa maka duk tayin tsuntsu ya sama ta ga bayan shi lokacin da magana nan bera baya yawo. Allahu akbar. Kai na zage shi ne ko na kyale shi saboda naga kowa gaba yake da shi. Allah ko? Talauci mana. Kuma fa haka ne. Ba an ce shi ya kama shi ba in ji munafikin boye abin da ci ungul ai baya barin shawo tsakanin kai da shi wa muka dauke bura. Ga mutane. Kai ni fa a satin nan fa ko mace na aura sai haka a kwana biyun nan ban san iyacin da ne mata ba. To da ta waya mana. Allah wata ranka wallahi. Ka me yake damun ka ne hakan nan ne? To ƙarya nayi ko jiya ma kwana ne akan ta bacci ba. Waya ta mana. Auto. Dan naga dan banzan da zai ƙara fitowa ya fasto ya zagi Adam Zango. Allahu akbar. Yawwa dan gari, shi yasa nike ƙara son ka. Ashe ba ka manta lissafi.